Ya ake kokari a ɗora min shari akan abin da ban aikata ba. Dan kawai Allah ya kaddara da cewa zan je gidan tare da an kashe ta. Ke, Amina. Kotu ba kasuwa bace ko kuma gidan kitso da zaki tashi ki magana a duk sanda ke ga dama. Da izini ake magana a kotu. Saboda ka ki zauna. Wannan kotu mai alfarma ta yi la'akari da dukkanin shaidu da bayanan da suka gabata a gabanta. A sabili da haka, kotu ta amince da aje a yi bincike domin ƙara samu wasu shaidu da za a yi amfani da su a gaban wannan kotu. A kotu bata amince da buƙatar da lauyan Adamu ya nema ba ta ba da belinsa. A sabili da haka, kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Adamu har ya zuwa zama na gaba. A waje ɗaya kuma kotu bata amince da buƙatar da lauyan Adamu ya nema ba na kamu da kuma tsare Amina. Sai dai a madadin haka kotu tana umartar Amina da ta bayyana a gabanta a zama na gaba domin ta amsa tambayoyi. Kar ki yi fatan a kashe ni, ki yi fatan a kashe wanda ya kashe Fatima, sai addu'ar mu ta yi daidai da ke. Ba da addu'ar da ta wuce kullum Ubangiji Allah ya wulakanta wanda ya kashe Fatima, Ubangiji Allah ya dawamar da wanda ya kashe Fatima a cikin wutar jahannama, Allah ya hana shi kwanciyar hankali kowa ya ji. Assalamu alaikum. Malam Adamu, me za ka ce dangane da tuhumarka da ko take yi dangane da kashe matarka da kai? Ni ban kashe matata ba, hasali ma soyayya da ke tsakanin da matata ko barinta ba zan iya yi ba, ballanta na hare kai ga na kashe ta. Kuma ina roƙon Allah idan har Fatima tana da rai, Allah ya bayyana ta, don babu wacce nake so in yi zaman aure da ita da rayuwata kamar Fatima. For you here since. When did you return from Nigeria? I arrived yesterday. And you didn't call me. You could have at least called me to let me know so that I could pick you up from the airport. Forget the issue of calling you Nelly. The case of my friend is very complicated. Wow. Oh my God. Huh. You know, I got about 10 counts against him. Wow. Wow. So how? Nelly, that is why I came back to UK now, to get more knowledge. What advice do you have to give me? What about if we go and meet Mama J? Maybe she can give us more knowledge of how to handle this issue. Mama J, yeah, it's true, Nelly. Mama J can contribute a lot about this case. To, abin da yasa na dawo
nan London domin miki bayani. Okay. A zahirin gaskiya akwai matsaloli a shari'ar abokin nan na. Wannan wanda ya kashe matarsa? Okay. Kamar yadda na zauna a kotu na saurari shari'ar yadda abubuwan suke tafiya. Abin da akwai rikitarwa da yawa a cikinsa. Domin ana cajinsa da laifuffuka da suke nuna alamar ya kashe matarsa har laifuffuka 10 lauyan gwamnati ya gabatar. Shi sa na ga ya zama wajibi in dawo nan London mu zauna da ke domin ƙara samun haske ta yadda zan tunkari wannan shari'a. Akwai rikitarwa da yawa. Akwai evidence da suka bada? Lauyansu ya ba da hujjoji gaskiya cewar ana zargin shi Adam lallai shi ya kashe matarsa. Saboda yaya mutum za a ce ya kashe matarsa kuma an samu hujjoji guda 10 wanda suke nuna shi ya kashe matarsa. Na farko kin ga an ce an samu jini a cikin motarsa wanda ya daidai da jinin matarsa ɗin da aka kashe. Jini ɗaya ne daga ciki. An ce ya aiki mai gadinsa siyar recharge card. Suna zargin wannan aikin da yawa mai gadinsa siyar recharge card don ya samu ya fita da gawarta a cikin motarsa. A ni dai yadda na fahimci abin shine idan aka samu ɗigon jinan nan a kuri ɗaya, to lallai kam wani ne ya je ya ɗiga. Na ɗaya, da ka ɗauki hotunan yadda aka ɗaga jinan nan, to zan iya faɗin maka. Amma gudan na biyu wanda ka ce an aiki mai gadansa, ko shi ya aiki mai gadansa ya siyo mishi recharge card. Recharge card. Ingila ya je siyan recharge card da zai ɗauko har ya ba da iyakan lokaci ya ɗauko, ko kuwa ya je siyan masaran gasheshe. Ka san gasheshen masara sai ka tsaya an gasa maka. To a aiki mai gadi siyan recharge card ya bar gate ya tafi siyan recharge card, kan ya dawo aka ce ya ɗauki gawan nan ya fita da shi, har ya je ya aje gawa, har ya dawo ya buɗe gate ya shigo. Think shi ne na biyu. Na uku kuma mai kace? Sannan akwai recording da aka samu a waya na ita matar tasa tana cewa Adam kada ka kashe ni, Adam kada ka kashe ni, kudin suna office. Bayan wannan da suka gabatar a gaban shari'a, an ce kuma an je office ɗinta an tambayi mai gadinta ya tabbatar da Adam ɗin kuma ya je office ya fito da wata jaka. Aba barista. Kamar yadda nake gayawa lauyoyi shine sai ka saurari wannan evidence ɗin. Idan rikodin ɗin nan muryar matarsa kawai aka ce, I don't think it's really present a kotu, because kamar misali idan mata da namiji suna fada, ko mace da namiji suna fada, ko mutum biyu na fada, ai dole ka ji murya, you know you're speaking, kana magana ne na magana. To a wannan case din ni ina magana, na yi recording, to ina maganan gudan shi Adam yana ciki ne? Ka gane ko barista? Ina jinki. Wanda zai faru gobe tun da ka ga na gaji daga dawowa a ofis, yanzu da zan aje ka gobe sai ka shirya ka zo ina wannan park ɗin ta kusa da ofishin mu ta da, to nan za ka zo. Ka gane? Na fahimta. Ka zo ka same ni wurin sai mu gama discussion ɗin nan akan wannan kesin. To insha Allah gobe zan zo. In ya so sai mu ƙara tattaunawa kuma mu ga yadda abubuwan suke. To shikenan, kuma secondly ka making sure ka jotting down duka questions ɗin da zaka tambaye ni ko?
To insha Allah ma. Wallahi kai. Yawa zan yi kokari in zo da komai da komai. To shi kenan. Yawa to sai goben ko? To na gode anti. To shi yawa sai gobe. Kai, wannan mutumi akwai mutumin banza. Akan dukiya ka kashe matarka? To shekara nawa za ka yi a duniyan kana cin dukiya? Ni har yanzu ma ina kokwanton yaran nan ba shi ya kashe Fatima ba. Don saboda ya yi min magana da ta kashe min jiki. Ya yi maganar da ya sa jikina ya yi sanyi. Ya yi wata addu'a cewa duk wanda ya kashe Fatima ko kuma yake da hannu a cikin kisan Fatima, ya Allah ya hana masa kwanciyar hankali da zaman lafiya duniya da lahira. Sannan kuma ya ƙara da cewa Allah ya dawwamar da shi a cikin ƙarƙashin wutar jahannama. Kun ga kenan inda shi ne babu ta yadda za a yi wa kansa wannan mummunar addu'ar. To Hajiya, idan har ba shi ya kashe ta ba, to waye ya kashe ta? Ni ina zargin ƙawarta Amina. Idan ko ba ta kashe ta ba, to lallai tana da masaniya a cikin kisanta. Saboda ta zo ta same ni a gida cewa Fatima ta zo ta same ta a gida ta faɗa mata cewa Adam yana shirya mummunar ƙuduri a kanta. Wanda yake kuma yin har haka ne, ni ne ya kamata Fatima ta samu ta faɗa mu wannan maganin ba ita ba. Sannan kuɗin da aka ce an samu mai tarin yawa a cikin jikanta a ofis ɗinta, ni ya kamata a ce Fatima ta kawo ajiyar wannan kuɗi ko kuma a ce ta kai su banki ta ajiye su a banki. Gaskiya wannan al'amari ya sa ni na shiga cikin rudani. To amma Hajiya, ta yaya za a yi Amina ta kashe Anti Fatima? Ko ba ita bace, ni da yana tunanin tana da masaniya a cikin kisan nan. Akwai al'amura a gaban mu fa masu ƙarfi. Na gani. Ko in ce a gabana. Saboda duk abin da nake ciki ba zan yadda in koma Najeriya ba tare da wani nazari mai ƙarfi da zan ƙoƙarin fitar da wannan abokin na daga cikin halin da yake ciki. Na fahimci cewa ba shi ya kisan ba. To amma murɗan da take cikin al'amuran nasu shi ne matsala. To, da kin ga yadda abubuwan suke tafiya, akwai abubuwan tausayawa a cikin wannan al'amarin. Allah sarki. Yau mutum ne da kowa ya shaida mutumin kirki, amma gashi ya faɗa cikin zargin ya kashe matarsa. Ta yaya mutum zai kashe matarsa? Wallahi. To ni abin da nake gani, kamar yadda kika shawarce ni da abubuwan da zan je in bincika, zan tafi da waɗannan hujjojin. To, kin yi magana akan cewa a aiken mai gadi da aka yi ba zai zama hujja sosai ta cewar ya kashe matarsa. Kwarai. Tunda mai gadi har wacce tafiya zai da za a ɗaugawa a sa a mota. Yawwa. Sannan kin maganar rikodin da aka yi, shin ya aka yi ba muryarsa? Ba muryarsa. To ko da waɗannan hujjojin zan ƙara tsananta bincike. Yawwa. Bi izinin Allah ta'ala Adam zai fita daga cikin wannan halin. Insha Allah. Kin ji yadda abin yake. Da yardan Allah. To. Ni dai a yanda ka yi ka samu tunanin dawowa nan Ingila inda ka karasa karatunka kuma ka zo na da mu ɗan lauyoyi na Ingila kaga yanda mu ma muke shari'a a nan gurin. To shine zai ƙara maka wannan ilimin, zai ƙara maka wannan basira na komawa ka tsaya wa abokin naka. Ka gane? Sanin cewa kuna da gudunmuwar da za ku bani shi sa ne tattaki
tun daga Najeriya na ƙara dawowa domin ƙara samun haske ta yadda zan tunkari wannan shari'a. Haka. To amma ina ganin ni jibi zan koma. Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci da ta bayar dama na gayyato malam Bala mai gadin gidan Adam domin akwai 'yan tambayoyi da ke son yi masa. Kotu tana son ganin malam Bala a gabanta. Malam Bala mai gadi. A ranar da aka kashe Fatima, 'yan sanda sun ce kana gidan baka je ko ina ba, barci kake ne? A'a walla ba kwana na kai ba, ina nan bakin garka ko da sun ka ya taho sun ka ina ma yi wanki ina cikin gida ne. To kuma baka ga fitar Fatima gidan ba a ranar? A'a bata hita ko ina wani ban gani ba wallahi. Ban sani ba Malam Bala mai gadi ko akwai wata kofa ne da kake tunanin Fatima za ta iya zagawa ta fita? To gaskiya dai gidan nan gambu guda ne na bakin garka. Malam Bala a wannan ranar ka fita daga gidan kuwa? Na hita na ta bayan layin. Me ka je yi? A'a mai gida Adamu na aikan in ta in sau mai ricaci kati na waya. Ka ɗauki tsawon lokaci ne kafin ka siyo ka dawo koko? A'a ban ko minti biyar in ma na wuce dai babu yawa. Da ka dawo ka same shi ne a waje koko ka shiga cikin falon? Da na dawo sayan katin. A'a nan na isko shi jikin mota ta yi tsaye ko da na baka shi ce in buɗe mai gambo ya hita ni kuma na buɗe na koma bakin garka na yi tsayi na. Ya mai girma mai shari'a, bisa wannan bayanai da na samu daga wajen Malam Bala mai gadi ya bayyana cewa a ranar da aka kashe wannan baiwar Allah Fatima, Adam ya aike shi ya je ya siyo masa katin waya wanda har ya ɗauki tsawon minti 5 ko sama da haka. Wannan zai iya ba Adam dama ya ɗauki wannan gawa ya sa a cikin motarsa ya fita. Shi yasa ma da ya dawo kawo masa katin ya iske shi jikin mota yana jiransa, yana karɓa ya ce ya buɗe masa gate ya fita. Kuma da aka zo jikin inda motar aka yi fakin ɗanta an samu jini kamar yadda aka samu a ɗakin Fatima. Wannan kaɗai zai iya zama shaida akan cewa Adam shi ya aikata wannan laifi da ake zarginsa da shi ya mai shari'a. Da haka ina buƙatar wannan kotu da alfarma da ta duba wannan abu da kyau ta kuma yi hukuncin da ya dace akan wannan bawan Allah da ya aikata aika-aika. Na gode ya mai girma mai shari'a. Ko Barsa Abubakar yana da tambaya ga Malam Bala kafin ya je zauna? Akwai ya mai girma mai shari'a. Kotu ta baka dama. Na gode ya mai girma mai shari'a. Malam Bala, a wacce gaba ne ka fahimci cewa Fatima ba ta gidanta? Lokacin da shi mai gida ya komo, to da ya shiga cikin ɗakuna duk ya riga hakan ga bai gane ta bai taho shi na tambaya na ina ta gani cewa lahi ba san inda ta yi. Amma ni na san tana ciki bata hita ba. Wannan yana nufin ba ka da tabbacin Fatima ta fita kenan daga cikin gidanta ko? Ni dai kan ido na bata hita ba. Da ka tafi siyan kati ka ce ka samu kamar minti 5 a wajen siyan kati. Wannan yana nuna mana kana zaton cewa Fatima ta fita a lokacin da ka tafi siyan kati kenan? Wallahi ban iya sani ko ta hita lokacin ko bata hita ba. Ka ce ka fitar da bata wuce minti 5 ba. To na tabbaci kake da shi a wannan fitar da kai cewar Fatima bata fita ba ko kuma ta dawo. Ni dai wallahi ko da na komo daga sayan recharge katin nan to tun nan sannan dai ban gane ta ba. Malam Bala, wanne tsawon lokaci ka ɗauka kana gadi a gidan Adam? Yau dai shekara 4 tun sa'ad da ya yi arme. To kana ganin za ka iya fassara Malam Adamu a matsayin mayan kuɗi ma'ana a ɓangaren albashinka? Kana samun tangarɗa kafin ya biya ka? A'a, da lokaci ya yi shi na biya na wallahi bai bata min lokaci kuma ni ko alheri ma da shi kai min na yau da kullum
Allah ya san shi ne in ma an ka game su yana yin albashi na wata sa'i. Wannan ya nuna kana so ka ce Adam mutumin kirki ne, ko? Ƙwarai. To kana ganin Adam in har mutumin kirki ne, ka yadda Adam zai iya kashe mutum? Mutum ɗin ma a ce matarsa. Sabini ina shakku don dai wallahi yadda shi kaunan mata ta yi abin ya kai aikatan shi. Malam Bala, a lokacin da Amina ta zo gidan, ka gaya mata cewa Fatima ba ta nan? Amma duk da haka sai da ta shiga? To da ta fito daga cikin gidan, ta gaya maka cewa ta samu an kashe Fatima? Na gode Malam Bala. Ya mai girma mai shari'a, wannan ce tambayar da zan yi wa Malam Bala. Ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta kira Amina gabanta domin mata wasu tambayoyi. Kotu tana neman Amina ta zo gabanta. Mamala kana iya tafiya. Amina, me yasa da ka je gidan Fatima, Malam Bala mai gadi ya ce miki mata na? Me ya dalilin da yake dage sai kin shiga gida? Saboda ina zargin wani abu. Kina zargin wani abu? Ko me wannan abu da kike zargi? Saboda Fatima ta sanar da ni da cewa Adam yana da wani mummunan manufa a kanta. Haka yasa ta min test da nazo akwai matsala. Wannan shine ya bani daman in shiga cikin gidan. Kina nufin kai ka fi kowa muhimmanci kenan a wajenta? Me yasa bata kira kowa ba? Me yasa bata kira mahaifiyarta ba? Tana tsoron zargin da take yi saboda ba ta da kwakwaran hujja a kai. Amma lokacin da ta ce miki ki zo akwai matsala. Wannan yana nuna ta gane kenan akwai wani abu da zai faru. To me yasa bata kira kowa ba? Ko da gidansu sai ke za ta kira? Ban san dalili ba. Amma wallahi ita ta yi min test ta ce na zo akwai matsala. Kuma kaga nambar wayarta da ta min test da shi. To muka sani ko ke kika yi test ɗin kika tura a wayarki sannan ka tafi da wayar gidan? Kika kuma fito da wayar kika ce a gidan kika ɗauka? Tunda ba mu san manufarki ba. Daga ƙarshe kika shiga kika yi muryarta ko ki sa a yi miki muryarta ka fito kika ce ita ta yi recording? Objection ya mai shari'a. Bai kamata a ce lauya ya dinga sawa shaida maganganu a bakinta ba. Don kawai shaidan da take bayarwa bai masa daɗi a zuciya ba. Idan aka ci gaba da yin irin haka, za mu rasa shaidu da za su dinga zuwa kotu suna ba da shaida don tsoron irin hakan kai faru da su. Na gode ya mai girma mai shari'a. Barista Abubakar a kiyaye. A guji ɗora wa shaida laifi sai kana da wata hujja kwakwara. Tsintar waya a ƙarƙashin gado kamar yadda Amina ta faɗa abu ne mai yiwuwa. Su baka da hujjar cewa hakan bai yiwu ba sai kana da wata kwakwara hujja. A kiyaye. Ya mai girma mai shari'a. Amina ta san Fatima ciki da bai. Ta san komai nata. Babu mamaki wannan duk abin da yake faruwa shirin Amina ne. Za ta iya shirya abinta domin cimma wani buri nata. Ya mai girma mai shari'a, in ban da haka yaya mutumin da ya je neman mutum a gidansa ya tarar bayanan me ya kai shi leƙa har ƙarƙashin gado, ma'ana yana da wata manufa ke. Na je cikin gidan ne, bayan na shiga, na ga jini a ko'ina. Na san ku yana leƙa ƙarƙashin gadon, sai na ga jini yana zuba a wajen. Na leƙa ƙarƙashin gado sai na ga jini a wurin, wai ga wanda zan yi sai na ga waya a gefe. Na ɗauka waya, ta ya za a haɗa baki da ni a kashe Fatima laifin me ta me zan mora. Adan shi ma kan shi shaida ne tun lokacin da ya fara neman Fatima har ya aure ta. Supporting ɗin shi nake yi. Idan aka haɗa baki aka kashe Fatima da ni, me zan mora me zan ƙaru da shi. Wallahi tallahi ban da hannu a cikin kisan da aka ba Fatima. Ban da hannu a ciki. Na gode ya mai girma mai shari'a. Akwai tambaya da lauyan mai kara zai iya wa Amina? Ya mai girma mai shari'a babu. Sai dai ina bukatar wannan kotu ta bani dama
domin nema Adam wasu 'yan tambayoyi. Amina je ki zauna ki huta. Kotu ta baka dama ga Adam nan. Garin yaya tafiyar ka Dubai ta kasancewa shigar ranar da aka kashe matarka? Tafiya ta Dubai wannan idea ɗin Fatima ce dama. Ita ce ta ce in shirya mu tafi za mu je yin business. Abin da kawai za a yi ko? Ina ganin idan ka je can sai ka dinga min waya sai in ji ko nawa ne kayayyakin. Sai mu canja dalan kafin ka tafi. Kaga gara a siyo kaya a cika shagon makil. To amma akan wannan shine za a nemi bezan shekara ɗaya. Ka san hikimar yin haka ne? In ka tashi komawa ba sai mun sha wahalar wani neman visa ko wani abu ba sai dai kawai ka ɗauki passport ɗinka ka tafi. Kaga za a ga kamar a kasuwa muke zuwa muke saro kaya ba sai an wani sha wahala. To kin ce wani abu gaskiya ne wannan kuma. Adam, ta baka kuɗi kai business. Hakan ya sa kake tunanin ka kawar da ita. Don komai ya zama mallakinka ko? Objection ya mai girma mai shari'a. Mai tambaya ya daina sa magana a bakin wanda nake kare. Barista Sa'id, wannan ya zama shine karo na ƙarshe da zan maka gargaɗi kan shigo da magudi cikin shari'a. Ai ma afuwa ya mai shari'a. Na gode ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a. Ina buƙatar kotu ta bani dama domin na yi wa Adam wasu 'yan tambayoyi. Kotu ta baka dama. Na gode ya mai girma mai shari'a. Adam, ya rabuwarka ta ƙarshe take da matarka a ranar da aka kashe ta. Yau ba na jin daɗi kwata-kwata. Me yake damin ki? Kamar zazzaɓi yake so ya kama ni. Yeah, it's possible. Na lura da yanayinki. Kaga, da Allah ka ba Malam Bala 15 ya siyo min kati. Zan kira likita. Zan yi mishi waya yanzu. Okay, da wurin bashi. Sannu, yaushe za ka je ofis ka ɗauko jaka kuma yaushe za ka je a yi maganan wannan filin? Yaushe yake so? Ni fa ko yanzu ka tafi, ni fa na ƙosa a je a yi cinikin filin nan in san nawa ne kafin ka bar ƙasar nan. To ba damu. Thank you. Amma dai in ka tashi tafiya za ka sa manyan kaya ko? Kin je ki kuma. To ina ruwan cinikin fili da wani ƙananan kaya ko manyan kaya? Cinikin miliyoyin kuɗi ne fa, gaskiya akwai. To na ji. Zan canja amma ba don ciniki ba, sai don kin buƙaci haka. Thank you dear. Na manta. Idan ya kawo katin ka saka kawai, ni zan siya ta account ɗina. Kin je ki kuma. Sai da kika sa shikenan. Ya mai girma mai shari'a, na yarda da dukkanin abin da Adam ya faɗa. Na tabbata gaskiya ya faɗi. Kuma na yarda da duk abin da Amina ta faɗa ita ma. Adam ba shi da hannu bisa kashe Fatima da aka yi. Amma na roƙa wannan kotu mai albarka da ta ƙara ba mu dama domin mu faɗaɗa bincike. Na gode ya mai girma mai shari'a.
kotu ta daga wannan shari'a zuwa 15 ga watan gobe idan Allah ya kai mu. Shari'a sabanin hankali. Dama na gaya maka. Gashi ta tabbata gobe za a yanke wa Adam hukuncin da baka tanan za a yanke, dole kuma za a yanke. Saboda dama na gaya maka, ƙwararren hujjojin nan guda 10 da na gaya maka mana da su akan Adam, gashi ta tabbata. Kuma Adam ba shi da wata hujja ƙwaƙwara ƙwaye ɗaya wacce zai iya kare kansa da kansa. Kuma goben Allah ya kai mu, alƙali zai yanke masa hukunci daidai da abin da ya shuka. Wannan shine misali da ya kamata barsa ku daina ƙoƙarin kare mutanen da ba su da gaskiya. Ku ringa yin adalci a shari'o'inku. Wannan fahimtar ka ce, kuma haka kake gani. Amma wannan yake so ka gane. Ala kulli halin burina an ɗaura ka a hanya madaidaiciya. Ni fa ƙwararren ma'aikaci ne wanda na san aikina, kuma duk inda na je ina yin ƙoƙari in tabbatar da cewa na bi duk wani mataki da zan bi na aikina don in samu sahihin ingantaccen al'amari. Saboda haka babu wata hanyar da za ka ɗora ni akai. Dama ni da ƙwarewa ta da iyawa ta na sani. Wato hanyar da nake ɗora ka koyaushe, kamar yadda kai magana, gobe za a yanke hukunci. Ƙwarai kuwa. Ba fa cewa kai an yanke hukunci ba. Haka ne. Kuma ka san ana cewa ba a san maci tuwo ba, sai miya ta ƙare. Yo ai gobe miya za ta ƙare. Ba zan koya ma aiki ba ne, amma ina ƙara ma ilimi. Kuma mu tsaya mu ga yadda za ta kasance. Zahiri za ta ƙare kuma za a yanke masa hukunci. Domin ba shi da ta hujja, ba shi da wani hanya da zai kare kansa. Allah ya nuna mana gobe. Barista. Amma ina so a kiyaye. A kula? A kuma kyautata zato. Zato ai ko da yaushe da mu abin alfahari. Sannan an ce faduwar gaba asaran namiji. Za mu ga wane ne zai ci nasara tsakanin IPO da barista. Allah ya nuna mana gobe. Bayan sauraron shaidu da wannan kotu ta yi da kuma hujjoji da lauyoyi suka gabatar a gaban wannan kotu ta gama haɗa dukkanin bayananta. A sabili da haka wannan kotu mai adalci ta zartar da hukuncin kisa akan Adamu kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Adamu zai iya ɗaukaka ƙara bisa wannan hukunci nan da kwanaki 90. Mai girma mai shari'a, sunana Fatima, ni matar Adam ce. Ke Allah ke ce Fatima da ake ta wannan dambarwa a kanki? Haka ne, ni ce na shirya dukkan wannan abubuwan da suke faruwa. Ba na son in koma ga mahalicci na ne da hakkin wani a kaina. Shi yasa na zo don in warware zargin da ake wa Adam.
Lafiya ke ta kira na? Waye wannan? Me yake faruwa wannan ba Adaminki bane ba? Shine, to sai me? Soyayya da ke tsakanin da matata ko barin ta ba zan yi ba wallan tana har kai ga na kashe ta. Kuma ina roƙon Allah idan har Fatima tana da rai, Allah ya bayyana ta. Oh la ilaha illallah. To sai me? Sai me dan ya zo wannan wurin? Ai gara Adam ya mutu kowa ma ya rasa tunda ya zaɓi ya butulci fiye da komai a rayuwa. Ya san da haka ne yake so ya yi min kishiya? Duk irin halaccin da na mishi a rayuwa bai gani ba ya zaɓi sai ya kawo min kishiya. Kin ga ni fa ba sai na yi hayaniya ba. Ba sai na ɗaga hankali na ba na yi kuka na ji gidan mu a'a. Gara kawai da na biyo mishi ta wannan hanyar kowa ma ya rasa. Yanzu duk wannan halin da ke sa wannan bawan Allah akan kishiya ne? Haba Fatima. Kina tsoron Allah kuwa? Allah Ubangiji subhanahu wataala shi fa ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a suratul Nisa'i aya ta 3. Yace ku auri mataye bibbiyu ko uku ko hurhudu. Yace idan kun ga ba za ku yi adalci a tsakaninsu ba ku auri ɗaya. Amma akan mutum zai miki kishiya wai ki je ki jefa shi wannan halin to bari a kashe shi. Kina da ƙwaƙwaran hujjan da zaki ba wa Allah idan kin je lahira? Bari ma in tambaye ki, me ya tabbatar miki da cewa za ki kai gobe? Awa ɗaya ma me ya tabbatar miki da cewa za ki ƙara a duniyar nan Fatima? Ki ji tsoron Allah da ya halicce ki. Ki je ki fidda wannan bawan Allah wallahi daga halin da yake ciki. Allah baya yafa harkin wani kan wani fa. Wannan ai rashin imani ne. Ke ba kya tsoron haɗuwarki da Ubangijinki? To yasa kika haka? Na auri Adam ba wai dan yafi kowa bane a cikin samarina. Illa shine mafi kaskancin mutum a cikin su. Ni ce na auri Adam a lokacin da Adam bashi da komai. Amma baya da wani sakayya da zai min da ya wuce min kishiya saboda bana haihuwa. Kishiya ai kaddara ce. Ya mai girma mai shari'a. A wurina ni ba kaddara bane. Butulci ne. Adamu ka ji abin da ita wannan taɓa da gaske ne ka san ta ita ce matar taka? Gaskiya ne ya mai shari'a. Ita ce Fatima matata. Kuma duk abin da ta faɗi gaskiya ne. Hakika Adamu kana da 'yanci da damar da za ka iya maka ta kotu domin bin haƙƙinka akan wannan barazana da ƙazafi da lalata maka suna da ta yi. Kana da nufin za ka yi hakan? Ba na buƙatar haka ya mai shari'a. Na yafe mata duk abin da ta yi. Kaya ne. To, hakika Fatima mijinki ya yafe miki amma kotu ba za ta baki haka. Wannan kotu za ta yi Fatima hukuncin je ki gyara halinki. A sabili da haka, kotu ta zartar da hukuncin ɗaurin shekara guda akan Fatima ko kuma taron naira 200,000.